Masu kallonmu barkamu da sake haduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan tasha tamu mai suna Al'ajabi Online TV. Tasha ce da muke kawo muku al'amuran ban al'ajabi, ban mamaki da kuma nishadantarwa. Wannan bawan Allah da kuke gani sunansa Gawa kamar yadda al'umman yankin ke kiransa. Shi dai wannan mutumin ya taɓa mutuwa amma kuma ga shiraye yanzu. Don jin cikakken yadda labarin yake sai ku kasance da mu yanzu. Amma idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai muna subscribe tare kuma da danna muna alamar ƙararrawa. Shi dai wannan mutum ne jajirtacce. Mutum ne mai ƙoƙarin fita ya biɗo abinda iyalinsa za su ci. Wata rana ya waye gari ya ji nau'in jikinsa duk sun canja, kuma wasu ɓangarora na jikinsa ma sun daina aiki. Wata rana ya mutu inda likitoci suka tabbatar da mutuwansa, amma sai gashi ya sake farfadowa bayan kwana 2 da mutuwansa. Shi dai ana kiran shi Gawa. Idan kuka kalle shi za ku ga dukkanin nau'in jikinsa ya canja. Babu abin da ake gani sai ƙasassan jikinsa. Mutum ne wanda bai iya yin komi, bai iya zama, bai iya tashi, komi ma sai an yi mai. Mutum ne wanda ya waye gari haka kurin ya ji nau'in jikinsa duk sun canja. Amma daga bisani ya ji wasu ɓangarorin jikinsa sun daina aiki, sun tsaya cak. Hakan ya yi matuƙar tada mai hankali, kasancewar mutum ne mai isassan lafiya a lokacin, wanda kafin haka mutum ne wanda bai da wata cuta kuma bai da wata rashin lafiya a jikinsa da ake iya danganta yanayin da yake yanzu da wannan. Amma gashi yanayin da yake ciki yanzu yanayi ne da duk inda aka taba a jikinsa yana jin zafi. Kwanciya ma sai an kwantar da shi a hankali yake iya yi. A bayanin matarsa ta ce haka kurin wata rana ya tashi ya ji dukkanin nau'in jikinsa sun canja, kuma wasu ɓangarora na jikinsa sun daina aiki. Haka yasa suka garzaya da shi asibiti. A yayin da suke asibitin sai suka nemi numfashinsa suka rasa. Hakan yasa likitoci da suka zo suka tabbatar da mutuwansa. A cewarta ana shirye-shiryen miƙa masu gawan mijin nata, kasancewar ya share kwana 2 da mutuwa. Sai gashi kwatsam ya farka, ya dawo duniya kenan. Wannan abu ya yi matuƙar tada masu hankali, ba masu ba hatta al'umman da ke yankin ƙauyen nasu. A cewarta har sun gama shirye-shiryen binne shi, jiran ɗai suke a basu gawar daga asibiti su wuce can. Amma sai wannan abin al'ajabin ya bayyana na dawowansa duniya da ya yi. Dawonsa duniya ya tada hankalin al'umma sosai. A cikin bayanin wasu suke cewa bai son ya bar duniya ne, don haka da ya mutu ma ya sake dawowa. Bayan farfadowansa da ya yi a asibiti, ya ƙara share wasu sati guda a asibitin kwance. Abin ban mamaki shine duk wannan abin da ke faruwa mutumin bai ma sani ba. A da ya farfado ake mai bayanin cewa ka mutu kuma ka sake dawowa. Sai ya shiga mamakin wannan lamarin, domin shi kanshi ya san babu wanda zai mutu kuma ya sake dawowa. Duk abin da ya faru shi bai ma san da hakan ya faru ba.
A cewar matar tashi yana fama da rashin lafiyar hepatitis ne da turanci, wadda ta yi ƙarfi a jikinsa har ta kama mai wasu ɓangaroren jikinsa kuma ta dakatar da ɓangaroren daga yin aiki a cikin jikinsa. A cewar matar sun yawo zuwa asibiti da dama, kuma duk inda suka je sai sun yi jinya da shi a asibitin. Cewarta duk lokacin da ya yi amfani da magungunan da aka basu a asibiti sai rashin lafiyar ta ƙara taso mai. A cewarta ba su gaji ba dai da zuwa asibiti, duk inda suka samu labarin asibitin da take iya lura da shi za su garzaya domin kai shi. A hakan ne dai har suka tai wata asibiti inda aka auna shi, aka ce ba a ga rashin lafiyar da ake tunani ita ce ta kama shi ba, wato hepatitis, wanda daga bisani likitocin ma suka tabbatar da cewa a yanayin da yake yanayi ne da yana samun lafiya, kuma suka ba da shawarwari cewa a dinga bashi duk wani vitamin, duk wani abu da ke iya kawo mai ƙarfin jiki. Wannan bayanin da ta samu daga wannan asibiti ya karfafa ma matarsa wurin ganin ta ƙara dagewa wurin ganin ya samu lafiya. Hakan ya ƙara sawa duk wasu ƙaddarorin nasu suka kaɗar domin neman kuɗin da za a ci gaba wurin neman mai magani. Abin ban mamaki tattare da duk abubuwan da ake bashi waɗanda suke iya gina jikinsa da kuma ƙara mai ƙarfin jiki da kuma nauyin jiki da kuma ƙiba, amma sai gashi kuma jikin nasa yana ƙara ragewa har ma ya kai ga ƙasusuwan jikinsa duk suna waje. Hakan ya sa al'umman yankin musamman yara suna tsoron shi, suna tsoron su zo kusa da shi. Wasu suna ganin kamar ma fatalwa ne, wasu kuma suna ganin cewa mutum ne wanda ke iya cutar da duk wanda ya zo kusa da shi. Hakan ya sa al'umma yankin suka ƙaurace mai. Ana hakan wata rana ya ce yana jin wani abu yana mai yawo a ƙirjinsa, wanda sanadiyan haka ya kai ma bai iya cin komi. Ya gwammace ma ya zauna haka ba tare da komi ya sa a bakinsa ba. A cewar matar tashi ta tsaya kam wurin ganin cewa duk hanyoyin da za ta bi wurin sama masu abin da za su dama ɗawainiyar rashin lafiyarsa tana yi. A cewar ta sun yi hadda magungunan gargajiya domin ba su tsaya ga na asibiti ɗaya ba. Duk inda suka samu labarin wani mai bada maganin gargajiya akan irin wannan lamarin, sukan garzayawa a guje wurin karɓo mai domin ya yi amfani da su. Ta ce wata rana sun ƙara garzayawa zuwa wata asibiti inda aka auna shi, sai kuma aka tabbatar musu da cewa yana ɗauke da cutar nan da ake ce ma tuberculosis da turanci, ma'ana ciwon tari. Ai dai sun ƙara maida shi asibiti domin ƙara auna shi don ganin yanayin girman rashin lafiyar tuberculosis ɗin da aka gano. Abun farin ciki sai aka neme ta aka rasa a jikin nashi. Hakan ya ƙara ƙarfafa ma matan tashi, wanda daga bisani ya ɗan fara samun lafiya har ma yakan iya tashi da kanshi, ya yi ma amfani da sanda wurin ɗan jefa ƙafarsa. A cewar matar tasa sun yi matuƙar farin cikin da ba su taɓa yi ba, kasancewar sun ga ya fara samun lafiya a hankali. Ta ce a duk lokacin da take zaune za ta yi shiru ita kaɗai, amma ta mai addu'an Allah ya ƙara bashi lafiya. A cewarta ita kaɗai ta san yanayin da take ciki, domin tana dubin rayuwar da suka yi kafin wannan rashin lafiyar da kama shi, yanzu kuma ya kai ga bai iya yin komi. A cewarta wannan lamarin da ya samu mijinta tamkar ita ma ya same ta ne, kuma ta yi imani cewa Allah ne ya kawo mai kuma shi zai kawo mai sauki. A cewanta suna ganin sauki sai ga shi a cikin sati guda jikinsa gaba ɗaya kuma duk ya mutu.
wanda hakan ya sa suka yi sauri suka garzaya da shi zuwa asibitin. Likitocin suka yi kwararan bincike, aka ƙara tabbatar masu da cewa babu wani abu da ke cikin jikinsa, ma'ana babu wata rashin lafiya da suka gani. Kallon matar shi ya tashi matuƙa, kasancewar bata da wanda take so a duniya kamar shi. Haka ma ya sa ta dukufa wurin ganin tana mai dukkanin abubuwan da yake bukata, kamar irin su cire mai riga, yi mai wanki. Matar ta ce ta yi alkawalin za ta tabbata da shi har sai da ran guda daga cikinsu ya fita. Cewarta bata taɓa samun wani fargaba ba ko kuma wani jin jikinta ya mutu na ta daina taimaka mai, kuma tana dubin irin shakuwa da suka yi tun a baya. Ta ce duk lokacin da ta yi ibada takan yi roƙo ga Ubangiji ya bashi lafiya, ya nuna mata ya tashi yana tafiya kamar yadda yake a baya. Ta ce ita a rayuwarta ta shirya daram wurin ganin cewa dukkanin wani nau'in taimako tana iya bashi. Da wannan ne muke cewa Allah ya bashi lafiya. Da nan ne muke cewa ku kasance da mu a cikin tasha mu domin ci gaba da samun nau'in irin wayannan labarai. Kuna iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook mai suna Al'ajabi Online TV domin ganin dukkanin wasu nau'in abubuwa na ban al'ajabi. Haka zalika kuna iya bin mu a shafinmu na Twitter mai suna Al'ajabi Online TV. Da wannan ne muke cewa mu haɗu da ku a wani shirin namu.